Ana ta gashe-gashe dai gun. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Yan uwa abokan bibiyar shafi na Inna TV, muna muku barka da sallah kuma muna fatan Allah ya gwada muna ta baɗi haka. Amin. Wannan ragunan da muka yanka kuma Allah ya bamu ladarsu. Amin summa. Allah ya sa mu da abin da muka yi na alkhairi kuma ɗan kurakuran da muka yi Allah ya gafarta mana. Kun ga dai yadda aikin sallah ya kasance, yadda muke gashi bana mun gama da itace sannan kuma mun gama da sharbon. Sai dai wajen sharbon mun yi ba shi ƙarfi saboda shi muke samu in kwashe sai mu sawo shi ƙarshen dare inda wuta ba ta kawowa bela ma'ana ta itace sai mu sa sharbon ƙarƙashin shi. Yanzu dai magana da muke yi muku nama ya kusan kai ƙarshe, insha Allah nan da lokaci kaɗan za mu ɗauki ɗaya kuma sai dai ta baɗi. Alhamdulillahi muna yi ma Allah godiya. Allah ya bar mu tare kuma muna son ku rika yada bidiyon da muke aza saboda yin hakan zai taimaka mana wajen samun mabiya, ma'ana ku rika danna muna subscriber ko kuma in ce ku yi abone da tashar mu. Na gode, kuna tare da Inna TV yana muku barka da sallah.